wai matan nan da bani bashin alale take ki ni dan ado ba a haka ne jiya ba ka zo barikin nan daga kauye ye ko me ne wanta da hankali a ciki abin wanta da hankali to abin da nake so da kai kana jina yanzu zan fita je in nemo mana abu da zamu ci kana jina ko ka zauna a gida ba na son ka da yawo yau saboda na san ka baka ji zan je idan Allah ya sa na samu to dan ba hobba ne yau ban sani ba za a samu ba za a samu ba ban sani ba yau idan ban samu ba haka za mu zo mu rike salati mu ci mu sharu salati kuma har jin to mu je tare mana a'a ba sai ka bi ni ba yauwa ba damuwa ba damuwa ina dawo ba damuwa da lafiya ko assalamu alaikum mai gida da Allah ya ina tambaya ne za ka kamar aro dakunan haya a farashi mai sauki ɗakin haya ba ai muna ba da za ka kama haya ne a haya zan kama kai ne mai gida ni ne mai gidan mana ka zo da tambaya da Allah za ka kama haya ne haya zan kama ka zo da kuɗi to in ban zo da kuɗi ba zan tambaye ka abin da na fito nema kenan dan ban san wani wasa ne ban so mutum zo ana wani ba ciko ba wani a ranka damuwa ba kuɗi ga jinya mu je ciki ka da nakuna ci gaba ai ina ga ba ban kudin haya amma ya raga katifa a ciki ai kanka da mu katifa ai gobe mai ɗakin zai kwashe zai tashi ai gobe ba za ka dawo ka same su ba wannan ba damuwa ko zuwa da daddare ne ma dai wallahi kudin assalamu alaikum wa alaikum ya na ga an yi cinkucin ko haka lafiya alhamdulillah wannan ai shine mai ɗaki okay to salamu alaikum ni ne wanda na kama ɗakin to da Allah kai tabbata gobe da sassafe da Allah ka tabbata kaka da mu zan kwashe duka all zan kwashe tabbata gobe da sassafe ka gobe zan kwashe sai a babbar man an baka gaba ɗaya kawai ba da ka ga baka wahalar da shari'a ba ke to amma wai dan ado ni fa rigima ce ba na so kana ganin ba matsala wannan kudin mutum ne kai da Allah wani matsala kai fa matsoraci ne da Allah a to ai da Allah kai kana da matsala da Allah ba dai ni na fara harkan ba to ka fa mun komai a hannuna baka ganin shi gara ne shi kuma gaskiya yayi zubin garo ne ai in ya zawo kawai ɗakin mu kawai zamu raba ta biyu ne kawai ya dau rabi ya saka tifan shi a rabi mu ma mu yi amfani da dan ado haka ba zai yi ba zai yi ba gaskiya to ya za a yi sai dai kawai yanda za a yi kana ji na mu tara mai mutane mai ihu kawai ne zo kawai a zuwan ba mu san shi ba alhamdulillah yawa ihu kawai za mu ce yanki da nafa kawai mun ga wani sharrin wannan gare ga kare da kawai ka zo amma kana da basira abin kawai da zamu mai kenan babu damuwa babu yanzu a cikin kudin ni nawa ne nawa kai ma ai ka sani ai 10,000 zan iya baka a cikin kai ba za ka sani 10,000 wallahi a 10,000 zan baka inda ba za ka ansa a ci ne ba oce ka zo birni ka yi waya na ce ka zo birni amma ni ya samo dil din ai ko ni ya samo harka babu damuwa tunda dai kai kawo 10,000 mu je ciki yayin lissafi gaskiya wato ga ka dai a ƙauye amma ka fi ni basira ka hada ba dai kawai ka riga da shigowar bare kawai birnin malam Allah yana kawo ka sai ga kaza a'a ina ga ba ci kaza ina ga ba kowa gaskiya malam ai yanzu muka fara cin kaza an gaya ma ko ba da kuwa na ce muku ni ban gano